annabi yace idan Allah na son mutum sai ya ce wa malaika jibrilu ina son wani ka so shi sai ya ce ka je ka gaya wa malaikun san mai su ma su so shi sai ya je ya gaya musu Allah na son wani ni ma ina son sa kuma ku so shi annabi yace sai a saukar da kaunar sa a cikin zukatan bayin yardan mutane ba abu ne da kazar kazar dinka zai saka samu ba ka yardar da Allah ka yardar da Allah in Allah ya yarda da kai wanda yake ka yaki banza amma in ka yardar da mutane wahala ne ana yardar da mutane ne ba ka yardar da mutane wanda damuwan sa ya yardar da mutane ya dauko aiki wanda ba yi ba gaitu la tudrak ba a isa wannan gun kai abin da zakai don Allah don neman yardan Allah